Akwai Messi, ɗaya, akwai Cristiano, biyu, akwai Mbappe, uku, akwai Bellingham, hudu, akwai Otamendi, biyar, akwai Camavinga, shida, akwai Iniesta, bakwai, akwai Valverde, takwas, akwai Emile Lamel, tara, akwai Rodrigo. goma. To tambaya ta biya sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ban sani ba. To ya sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu Gaskiya ban alaihi sani wasallam. ba. Ita ma gaskiya ban sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara nawa ya hijira daga Makka zuwa Madina? Gaskiya ban sani ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara nawa ya aure? Ni gaskiya ban sani ba. Ka san ban je makaranta ba ne. Ko mu bal muka sani. Bal kawai kai ka sani. Mu ko bal muka sani. Yanzu baka islamiya? Gaskiya ba na zuwa islamiya. Kwata-kwata. Ban taɓa zuwa ma. To saboda me yasa ka ba bal muhimmanci? Saboda ai ita bal an fi kuɗi a yin ba a bal. Kana ganin Messi yanda ya shura yi. Amma yanzu baka san sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya ne ban sani. Wa inna ilaihi raji'un. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Gaskiya ta ban sunanta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a koma makaranta. Shikenan A koma makaranta. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Aminatu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 25 ya aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana dan shekara 53 ya hijira daga Makka zuwa Madina. Kaje masallaci ko kaje kai ba dan ka nan da kai ba nan da gaskiya bai samu waje ba. To saboda me ni dai ai na riga na ga maka. Idan bana nan je sauri nake ma ka zo ka tare na a hanya wallahi. To gaskiya a koma makaranta. To shikenan a koma makaranta.